الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu yini ne na juma'a 5 ga watan zulqa'ada hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1433 daidai da 21 ga watan Septemba shekara ta 2012. wannan lokaci ne na musamman da muka kebe domin gabatar da muhadara domin taya ɗaya daga cikin 'yan uwa samun ƙaruwan aure da ta yi mai suna Amina Habu Baba Ari da angonta Baba Ali Baba Alkali Abdulkadir, wanda auren za a ɗaura shi 20 ga watan Oktoba ne shekara ta 2012, kusa aƙalla mace nan da wata guda kenan. muna yi masu addu'a da fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sa musu albarka, ya sa albarka cikin wannan aure da za a yi, ya zaunar da su lafiya. duk wani arziki na duniya da lahira da Allah madaukakin sarki ya tanada, to muna roƙon shi da sunan shi da siffofin shi, to ya ba waɗannan bayi nashi. iyayensu kuma da suka zama su ne asali wajen samar da su na tarbiyyarsu, muna roƙon Allah ya masu gafara duniya da lahira. Allah ya sa a samu jikokin da iyayen da kakannin duk za su mori waɗannan 'ya'ya duniya da lahira. 'yan mata da zaurawa da sauran samari da suke neman aure da kuma waɗanda ke cewa a yi masu addu'a, to muna roƙon Allah madaukakin sarki kasantuwan shine wanda ya saukar da alkur'ani mai girma ga annabi, yake tafi da giragizai, shine ubangijin mala'ika Jibril da sauran mala'iku. muna kamun kafa gare shi da dukkanin sunayen shi wanda ya saukar a cikin littafin shi, ko ya sanar da wani bawa daga cikin bayan shi, ko ya bar wannan ilimi gare shi a keɓe da ya ba su maza nagari masu addini da ɗabi'a, waɗanda za su kyautata musu kuma su kyautata ma iyalan da Allah madaukakin sarki zai ba su zama masu mutunci da za su mutunta masu iyaye. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. to in ba manta ba, kamar yadda sanarwa ya gabata cewa a wannan ganawa su da dama in za mu yi wa'azi domin taya wata ko wani samun karuwa irin na aure, mukan yi wa'azi a wani lokaci wanda yake da alaka da maudu'in shine ke da alaka da aure. wani lokaci kuma sai mu ɗauko wata matsala daga cikin matsaloli na shari'a ko na rayuwa, sai a tattauna domin a yi al'umma nasiha, domin in suka faɗaku sai abin da ake gaya masa a shari'ance, to wannan shine zaman su lafiya duniyansu da kuma lahiransu. akwai abubuwa masu tarin yawa
wanda waɗannan abubuwa rai irin na ɗan adam yana matukan son su, to amma kuma Allah madaukin sarki ya hana bawa ya yi waɗannan abubuwan. Idan ɗan adam ya nisanci waɗannan abubuwan da Allah ya hana, to sai Allah ya gayyaci wannan bawa a matsayin ɗaya daga cikin manyan masoyan shi, kuma ya shirya jin kai da yarda gare shi na musamman, wanda ba kowa ke samun wannan ba sai ire-iren waɗannan bayi masu mahalicinsu irin wannan biyayya. Muna fatan Allah ya sa muna daga ciki. A yau ma mun ɗauko matsala ɗaya daga cikin matsaloli ne wanda take ci take cingewa kuma take ci ma al'umman musulmi tuwa ƙwarya. Ba wai ɗaliban ilimi ba, kuma ma ba jahilan gari ba, hatta wasu daga cikin malamai da ba su rijistan kansu wajen fahimtar alkur'ani da hadithi a bisa fahimtar annabi da sahabbai ba, sun sa kansu cikin ɗimuwa, sun sa kansu cikin hargowa, sun jefa kansu duniyar saɓani mara fa'ida, sun kasa fahimtar abin da Allah maɗaukin sarki yake nufi ta hanyar halittan bayan shi da aiko manzannin shi da saukar da littattafan shi, sai suke da saɓani akan wannan matsala. Wannan matsala ba wata bace illa matsalan hukuncin hoto a musulunci. Idan aka ce hoto wanda zaki je ki zauna a ɗauke ki, ko kuma hoto wanda za a yi na makaranta, ko wanda za a sa a passport yayin tafiya aikin hajji, ko in kina son ki bar ƙasanku, ko hoto da ake yi domin a gano wata lalura daga cikin lalurori a wani ɓangare daga cikin ɓangarorin jiki. To waɗannan masail ɗin za mu zo za mu tattauna su a ɓangare ɗaya. Ɓangaren farko ɓangare ne wanda ba zai yi faɗi ba wajen tattaunawa. Ma iya cewa hoton da ake sa ɗalibai a makaranta su kawo, da hoton da matafiya tun daga tafiyan kasuwanci ko aikin hajji ko tafiya na hutu zuwa wasu ƙasashe ake cewa su je su yi, da hoto da ake sa marasa lafiya su je su yi, waɗannan wasu daga cikin hotuna ne da ya halatta a musulunci, wanda kai tsaye maganin da za mu yi a kai bai da tsawo. Za mu yi magana kan hotuna da ake sawa a cikin littattafai domin koyar da yara ilmomi a makarantun boko da makarantun islamiyya, da kuma 'yar bebi da ake ba 'yan ƙananan 'yan mata suna amfani da shi domin ya ɗebe musu kewa a matsayin kayan wasa. To duk malam zai zo ya ɗan yi mana magana ɗan kaɗan akan waɗannan ababe, amma haƙiƙanin gaskiya abin da zai wawusan mana lokaci mai yawa shine irin waɗannan hotunan da ake yi a leka a ɗakuna, ko a leka a ofisoshi, ko a leka a ƙofofin fadiddika na manyan sarakuna da wajejen kasuwanci da kuma jikin motoci ko babura da sauran kayan sufuri. Da irin waɗannan hotunan da za ka ga an sa shi a matsayin background a kwamfuta ne ko kuwa a wayan hannu ne, da wanda za ga 'yan mata sun tara hotunan ƙawayensu da nasu da na ƙanninsu da na iyayensu da na samarinsu, sun tara a cikin waya suna kallo, yana burge su, ana ɗebe musu kewa. A takaice ba za mu kai da nisa ba, hotunan da wasu ke sawa a cikin wayoyinsu ko kuma a jikin computers nasu wanda yake ɗauke da hotuna na batsa da fina-finai na badala, wannan ko ba a yi wa'azi a kai ba kowa ya san haramun ne. Amma hoton da ke da kanki za ki tsaya ki ɗauki kanki ko kuma ki ɗauki watanki, wannan shi ake magana a kai, za ku ji hukuncin malaman musulunci a kai.
ku ji tsoron Allah da yanda kuke sha'awan abu to ku yi kokari ku bincika ku ga me Allah madaukin sarki ya fade kan wannan abu ba don komai ba sai dan shi musulmi an shiryar da shi akan cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fi bai halatta ga musulmi ya aikata wani aiki koya yake ba face sai ya san hukuncin Allah akan wannan mun gano wannan da kyau ko kuma shi musulmi in ya tashi tambaya a gaya mai hukunci yana bincike ne a gaya mai hukuncin da ya zo daga Allah ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma a bisa fahimtar annabi da shi su sahaban nashi idan wannan ya tabbata a bisa ilimi na tabbas to shi musulmi ya kama hanyar da zai tsira duniya da lahira amma kun ga waɗannan hotunan to sun shiga cikin zuciyar wasu daga cikinmu har suna ganin waɗannan hotuna to wani ɓangare ne daga cikin ɓangarori na rayuwansu don wata in an mata wa'azi sai da ce ai hoton iyayenta ne wata ta ce ai hoton mijinta ne wata ta ce ai hoton shugabanta ne wata ta ce bayan da ta iya dole ne a wajen aiki an kallafa masu sai sun liƙa hoton shugabanni wata ta ce ai hotona ne ai ba wani abu ne sabo na zo da shi ba ba wani abu ne wanda za a ce na yi wanda ba shi ke dan ba to ki sani tun daga ke karan kanki kafin ki zo duniyan nan sai da Allah madaukin sarki ya faɗi hukuncin da yake son ki gudanu ba ke ne za ki ce kaza halal ko kaza haram ba akwai ayan alkur'ani da Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib ku daina karambani da giringidish da kokarin kallon abubuwa ku ce kaza halal ne kaza haram ne haza halalun wa haza haramun Allah sai ce litaftaru ala allahi alkadhiba kawai ku zo ku yi ma Allah kadiya sai ce innal ladina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun kaga masu ma Allah kadiya to ba za su yi nasara ba kuma a duniyan nan mata'un qalilun yanzu in kin kallo hoto kin ce halal ne kuma muka ji cewa Allah da annabi sun ce haramun ne to zaki dan ji dadi kadan yayin da kike dauka ko yayin da kike kallon hoton ko yayin da wata ce na bude bluetooth dina turo min ko wata ce da Allah turo man through email duk in kin gama wannan sanda kike wannan burgewan ko kike leka hotonki a kafan zamani na Facebook ko kuma fitsarinki ya kai kina yin wasu abubuwa na baɗala kina irin su tugu da sauran suna da yawa akwai hotonki akwai kaza to zaki ji daɗi lokacin da kike wannan amma ranar kiyama Allah ya ce zaki shiga azaba mai tsanani to sai ki zaba da wannan mata'un qalilun da walahum azabun alimun cikin biyu wanne ne zaki zaba kuma wanne zaki iya jure ma shi yasa idan aka ce abu kaza babu kyau abin da zai nuna cewa ke mai imani ce to shine nan take ki rusa wannan abu wata rana Allah madaukakin sarki ya saukar da aya cikin alkur'ani sai sahabbai suka ce wai ayan nan ta yi zafi annabi ya tara sai ce kuna son ku faɗi irin abin da yahudawa ne suka faɗi ma Allah a lokacin da Allah ya umarce su ba yahudi ba kunya ba tsoron Allah ya ce sami'ina wa asaina mun ji amma mun saba mun bijiri abin yi nauyi ba za mu yi ba annabi ce ku ce sami'ina wa ata'ana sahabbai yan arziki irin albarka tawaga irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna faɗin sami'ina wa ata'ana sai Allah ya musu tukuici yace amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih ai annabin yayi imani da duk abin da Allah madaukin sarki ya saukar mai daga ubangijin shi kun ga wannan statement da Allah madaukin sarki ya faɗi a Qur'ani wallahi a wajen annabi ba abin da ya kai shi Allah ya shaida cewa abin da aka saukar maka ya rasulullahi Allah ya gamsu ya karba ya amince da cewa kai din nan kai imani da shi mu yanzu da Allah zai aiko cewa mu din nan duk mun yi imanin mu karbabbe ne ai mu shikenan alherin Allah ya kai gare mu
duniya ba ta yi kyau, lahira kuma za ta yi kyau. To da aka tabbatar da wannan ga annabi sai Allah ya ce wal mu'minuna, mu'minan nan da ke tare da shi su ma sun yi imani da duk abin da Allah ya saukar. Duk wani abin da Allah ya saukar to mu'mini sun yi imani. Sai Allah ya ce kullun, kun ga da annabi da sahaban shi to amana billahi, sun fa yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, sun yi imani da mala'ikun Allah, wa rusulihi, sun yadda da manzannin Allah. kun gano wannan kyau ko? Sai Allah ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, suka ce su fa wannan imanin da suka yi ba za su zaɓi wanda daga cikin annaba su ce mun yadda da wani shi kuma wani mun bijire ne ba. Suka ce ba za su wannan ba. Qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Suka ce ya Allah mun ji sakon da ka aiko, ya Allah bayan ji da muka yi zuciyarmu ta aminta ta yi imani da shi, to muna fatan kai mana gafara dukkanin zunubanmu da magabata. Yanzu ke magaki za a sa ki a wani tarba da za a auna imaninki, shin tsakaninki da Allah za ki ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, ko ko za ki ce sami'na wa asayna? Da wanda ya ce ya ji zai da'a, da wanda ya ce ya ji ya bijire, to dukkaninsu dai karshen al'amari wajen Allah za a tafi. kun gano wannan da kyau ku? Za a je a sadu da Allah, za a je wajen Allah madaukakin sarki, Allah ya makowa hisabun abin da ya riga ya gabatar. Shi yasa al'amarin hoto al'amari ne mai hadari, kamar yadda malamai suka ambata. Hoto ya samu asali ne a bayan shodewan annabin Allah, annabi Nuh. Domin lokacin da Allah ya turo annabi Adam, ya zo na cikin 'ya'yan shi da jikokin shi na tsawon shekara 100, ba a taɓa ma Allah shirka ba, banda tsabagen tauhidi ba abin da ake yi. Wasu malaman tarihi suka ce 110 shekara 1000 aka yi. To ƙarshen ƙarni na ƙarshe akwai manyan malamai da suka zauna cikin al'umman Adam suna wa'azi. Fitattu ne daga cikin fitattun malamai a cikinsu waɗanda suka san Allah, suna rike da saƙon da Allah madaukin sarki ya aiko annabi Adam da shi. Suka dinga wa'azi, mutane suka anshe su, suka ansa wa'azin da suka zo da shi, suka yi imani da Allah, suka rike dokokin Allah ba tare da sabawa ba. To ana nan lokaci ba mai tazara ba tsakaninsu, duk sai Allah madaukin sarki ya dauki rayukansu. Ko suka ce annoba ne ta faɗo garin. Zuwan wannan annoba gaba ɗaya sai ta tafi da waɗannan malamai, sai suka mutu. A ƙashin gaskiya mutanen da ke raye da waɗannan malamai sun san alkhairan da malaman suka zo da shi. Wannan ya sosa zuciyan jama'ansu ba ɗan ƙarami ba. Sun shiga damuwa mai girman gaske. Wannan ya sa sai shedan da ya fahimci cewa an ɗibi lokaci mai tsawo bai da mabiya a cikin wannan gayyar, tare da alkawarin da ya ma Allah cewa zai ɓatar da 'ya'yan Adam har sai mafi yawancinsu sun zama ba su gode ma ni'iman da Allah ya masu ba. Wannan ya zama sanadiyan raka shi da kuma taya shi zama a gidan wuta, su koma su zauna da kakansa a gidan aljanna. Ya ce wannan ba zai yiwu ba. To ya ga an samu gayya da yawa bai samu kaso daga cikinsu ba. To a nan sai shiri wata makirci, shine sai rikide ya zama wani dattijo da siffan malamai. Ya zai tara mutane ce, to kun ga dai abin da ya faru da mu, wannan ba karamin abin damuwa ba ne da ke sosa zuciyan duk mai imani. Yanzu mun rasa su, kuma ba mu da wani wanda zai zo yana faɗi mana maganan Allah. Da kuma kun san halin zuciya tana tuna abu ne in akwai mai kwaba mata. Yanzu babu wani mai kwabawa. To abin da ya kamata shine muna ganin dacewa a zana hotonsu kowanne a majalisin shi, yanda duk wanda ya zo ko da wucewa ne ya arba da wannan hoton zai tuno wa'azin da ake yi. Inda ya sakaci wajen bin Allah
to sai ya ƙara mai ya danna wuta ya ci gaba da bin Allah kan jiki kan ƙarfi. In kuma ya zame ne yana yin abubuwan da Allah baya so, to wannan zai sa ya ja da baya ya janye daga aiwatar da wannan mugun abin da Allah baya so. Wannan shawara sai ta karbu irin yadda ya makafaran maka makirci lokacin da suka shirya suna neman hanyar da za su bi wajen bige manzan Allah dai a kashe shi a huta, sai ya rike da ya zo musu da siffan dattijo daga cikin dattawa masu hikima. Ya zo ya ce masu ai abin da yake gani shawara ɗaya uku ne, ko dai a kashe shi ko kuma a ɗaure shi ko a kore shi a gari, amma dai kunga shawara a ɗaure shi tana da rauni, domin in mabiyan shi suka yi ƙarfi za su iya kukan kora watan wata rana su je su kwato shi daga inda yake a tsare. To wannan shawarar sai dai in an rasa wata shawara ne amfani da ita. Haka shawara a kore shi a gari da rauni take, domin yana nan ma ya buwaye ku, ina ga kuma kun kore shi wani waje. Kuma garin nan kuma a ƙasar nan kuma a yankin nan a duniyan nan a yanzu ba mutane masu hazaka da fasaha da zalaka da sanin ya kamata irinku. In kun iya tunkuɗe abin da ya zo da shi kun ki imani da shi, to inda kuka kore shi kuna da yaƙini in yaje can ba za su karɓe shi ba, haɗari ne ya bar cikinku. Amma shawara mafi karɓuwa shine a kashe shi. Shine Allah ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka. Ka tuna sanda kafirai suka shirya maka makircin waya ɗaure ka ko a kore ka ko a kashe ka. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci amma fa Allah madaukin sarki na warware makircin makirai. Wallahu khairul makirin, Allah goni ne da ya kware wajen iya warware makircin makirai. Haka Iblis ya ƙara da kiɗa ya je ya samu kafiran Makka a lokacin da aka fito Badar, ya ce wa inni jarun lakum, kakku ji komai ni ina tare da ku, duk inda za a kai a komo ba wani abu kuna wani nema naku ne. Sai da ya zara su ya kai su zuwa ga mahallaka, falamma tara alfi'atanin nakasa ala aqtabihi, da ya ga rundunonin mala'iku suna saukowa ai sai ranta a nakare. Suka ce bawan Allah jarumi kuma sai ina, sai ce inni ara ma la tarawna, ni da naga abin da baku gani ba, ai ba zai yi ai wannan bugawa da ni ba. Ai sai dafa hula ya sheka, kun ga sai da ya kai su mahallaka, sai da ya zara su ya gaza fidda su sannan sai ya tsere. To haka ma ya faru da ya je samu waɗannan mutane bayan mutuwan malamansu, sai ce a zana hotunan da alli. Da aka zana tsawon watanni ranar sai aka sheƙa ruwan sama, sai ruwa sai ya goge wannan zanen da aka yi. Ana nan sai ya dace da gani ruwa kuma yi mana ta'adi, duk in an zana ya goge, duk in an zana ya goge. To yanzu menene abin da ya kamata a yi wanda zai zama na dindindin? Shi kenan sai ci ba su shawara ya ce to ai abu a sassaka kawai. Idan aka sassaka to sai mu ga kuma irin ruwan da za a yi, in dai ba ruwan guduma da duwatsu za a yi, to ai ban ga abin da zai go. Shi kenan kuma sai aka ansa shawara. Lokacin iyaye da kakanni da suka san ilimi sun tafi, jikoki da 'ya'yan jikoki su kenan waɗanda su ba samu tarbiyya na kwarai a hannun waɗancan malaman ba, sai suka sassaka. Aka ce sai da aka shekarar 70 ba a taɓa bauta ma gunki ba, ga dai gunkin an yi. Sai da waɗanda Iblis ya ma wancan shigo ba zurfi ya tabbatar da sun ƙare, sai zo wajen 'ya'yansu da jikokinsu ya ce kuna shirme ne, kun ga waɗannan gumaka to iyayenku da kakanninku sun rike su da kyau, shi yasa suka gama da duniyar nan lafiya, suka samu arziki, suka samu fice, al'umma suka so su kuma aka ji tsoronsu. Ai duk in suna da bukata zuwa suke su kwanta su roƙi Allah a wajen. Ya gamsar da su suka ansa suka amince, in mutum na da bukata sai je sai roƙi Allah a wannan wajen. Ana nan sai da waɗannan ya tabbatar sun ƙare su 'ya'yansu da jikokinsu, sai komo sai ce to kun gani
yanzu kuna ta addu'a ba ta shiga, kun saba abin da iyayenku suke a kai. Ai iyayenku da kakanninku idan suna da bukata zuwa suke suna kamun kafa da su waɗannan ɗin, suna roƙonsu su kuma sai su roƙan masa Allah. Kunan kuna da tsarkin da za ku roƙi Allah kai tsaye ne? Su waɗannan suke da tsarki, ai ba banza iyayenku suka yi su ba, saboda haka suna da manufan da yasa suka yi. Saboda haka ku aje roƙon Allah kai tsaye, ku koma kuna roƙonsu su kuma sai su roƙan muku Allah. Suka ce to za mu bauta mu gungi, sai ce a'a ba bauta musu bane, kamun kafa ne. Ai tsani ne da makata kuka yi don ku kai ga manufanku. ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Almajiran shedan ne suka faɗi wannan. To ana nan a wannan yanayi gaba ɗaya sai su koma bautan gunki. To shine sai Allah madaukin sarki sai ya aiko annabi Nuhu, shine yazo ya wa'azi ba dare ba rana. Allah ce inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Allah ya ce kai ku fada ku tun kafin azaba mai shiga jiki ta zo. Nuhu ya ce inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na kira su da dare, ma'ana ya shirya wa'azin dare, ya shirya muhadarat da rana. Alam yaziduhum du'a'i illa firara. Ba abin da wa'azi na ya daɗe su sai ƙara nisantan ma gaskiya. Fa inni kullama da autuhum, ya ce ya Allah gani nan duk sanda ne wa'azi na kira su litagfira lahum, don ka gafarta masu, ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai su ɗauko yatsunsu wannan sai su toshe kunnuwansu, wasu taga shawthiyabahum, sai su ɗauko barguna sai su lallabe kansu, wa asarru wastakbaru istikbara, girman kai haka suka doge ba san gaskiya. Mun gano wannan ke ko? Wa inni da autuhum jihara, na kira su a bayyane, na kira a sirranci, in keɓa wani, in yi jijjifi, in je gidan wani, in keɓe shi, in gama shi da Allah, amma wa'azi bai yi amfani ba. Na gaya musu wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ku roƙi gafaran Allah kan laifukan da kuka yi. In kun yi haka yursilis samaa alaikum midarara, Allah zai muku ruwan arziki, wa yumdidukum bi amwalin wa banin, ga arzikin kuɗi ga na yaya, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, zai ba ku duk abin da kuke so na arzikin duniya. Da suka ki Allah madaukakin sarki ya umarci annabin shi annabi Nuhu yayi addu'a, Allah madaukakin sarki ya biye mutsutsuke su gaba ɗaya, aka halaka su ba a rage kowa ba. Mun gano wannan da ke ku? To asalin abin da ya haifar da bautan gunki a duniyar nan hoto ne, kuma asalin hoto shine zane. Ci gaban zamani ne ya haifar da wannan abin da ake amfani da shi, kyamara ko a ce hoto na photographer. Mun gano wannan da ke ku? Duk abu ɗaya ne kawai. Inda ba a da fasahan da za a sa haske ya ɗauka, yanzu fasahan ta zo sakamakon binciken ilimomi na ci gaba. Kun gano wannan da ke ku? Inda sai an yi na ana zanawa, yanzu a sakon ɗaya sai a ɗauki miliyan guda. Kun gano wannan? Misali, a da in mutum zai sha abin maye sai an je an yi burkutu, don ba haushi ya fi sanin burkutu shi ne sai an je an dafa an waye. Yanzu an riga an tsara an matse, ba ki ganin kudana bi an gyara abin, an sa mai plebo, sunan shi giyan kwalba. Sun hada illa wancan burkutun da ake yi, da aka saba hada abin da ya shafi dabino, alkama, sha'ir, zabib da sauransu, illansu shine bugarwa. Wannan giyan zamani da ake kura sa kwalba sun hada illa shine bugarwa. Idan mutum ya ce ainar da wuri ne aka haramta, to yanzu a harkashin waɗannan kenan. Mun gano wannan da kyau ko? Domin waɗannan ci gaban zamani ya kawo su. Alkaman ne za a matse, amma ba ya ganta kaman kunu ba. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ci gaban zamani ne. To haka su ma waɗancan zanen da ake yi da, to hoto ne, shi yasa da gunki da hoto gaba ɗayansa haramun ne. To shi sai malu ya ce la shakka anna taswira kullama fihi ruhun. Kun ga ɗaukan hoton duk abin da yake da rai a jikin shi
to wannan haramun ne tun daga ɗan adam har ya zuwa ga dabbobi da nau'ukan dabbobin nan, shin tsuntsaye ne ko ƙwari ne, halittun tudu ne ko na ruwa ne, duk abin da za a kalle shi a ce yana da ruhi, yana da rai, yana da nafsun sa'ila, jini a jika, yana da rai wanda aka hura mai wanda zai iya karsashi ya motsa, to wannan haramun ne ɗaukan hoton shi. Ɗaukan hoton a adana a ɓoye haramun ne, ɗaukan hoton a liƙa a bango haramun ne, a sa shi a wani abin amfani wanda lokaci bayan lokaci za a rika duba ana gani, shi ma haramun ne. Bal minal kaba'ir, malai ce ba nan ba, yana daga cikin zunubai manya-manya waɗanda ke hallakar da mutum, su hana bawa in ya roƙi Allah, Allah madaukin sarki ya karɓa, su sabbaba fushin Allah ga bawa. Yawan irin waɗannan kabirai daga cikin kaba'irul dhunub suna haifar da fushi na Allah madaukin sarki ga 'yan adam, suna haifar da talauci, suna haifar Allah madaukin sarki ya saukar da azaba da hukuba a rayuwar bayin da suka tsinci kansa irin wannan yanayi na fitina. Sawa'un ittakhadha al-musawwir zalika mihna, domin aka irin wannan magana so da dama wata ko wasu sai su bude baki sai su ce to ai ala gafarta mana, kaga wannan abin da muke yi shine sana'an da muke cin abinci, irin abin da wata ta rubuto cewa wanda zai aure ta sana'an shi kenan ɗaukan hoto. To yau ga an san tambayanta zai zo ƙarara, shin wannan mai ɗaukan hoton ya ɗaukan hoto a matsayin mihina sana'a ne, am lam yattakhizha mihinatan, koko bai ɗauki ɗaukan hoto a matsayin sana'a ba. Wa sawa'un kana taswirun na ƙashan, shin wannan hoton da aka ɗauka shin karta shi aka yi a jikin gini, ko karta shi aka yi a jikin bango, ko karta shi aka yi a jikin taris, ko karta shi aka yi a jikin tabarma ko jikin takalmi, ko wani abin da aka karta an taba za a ji tudun hanci da kwarmin ido da kofan baki da kunne da gashin ka da sauransu, kun gane kartawa aka yi. Aw rasman bil qalam, ko ko zanawa aka yi da alƙalami wanda in tawaddiyan ta bushe to an taba ma ba ma za a ji ba sai dai a ji silin kawai takarda, wannan ko makamancin wannan. Au aksan bil kamera, ko ko an ɗauka ne karab da kamera, wa nahwiha da makamancin wannan minal alat, daga cikin sinadarai da alumi da ke ɗaukan hoto da shi. Au na'atan li ahjar wa nahwiha, ko ko nahtan an bine an sassaka hoton a jikin duwatsu da makamancin wannan, har zuwa ƙarshen abin da zaki lissafa ke ce hoton da ke jikin zanin gado ne wanda aka ɗinka shi da zare, ko ko ƙarfe ne wanda aka yi kwalliya aka leka shi a cikin agogo, hoton tsuntsu ko hoton wani abu. Shin hoto ne wanda aka sa a jikin invitation na aure, ko ko hoto ne wanda aka sa a jikin baji, ko hoto ne wanda aka leka a gaba ko bayan riga wanda ɗan adam zai sa a matsayin shi ko kuma wani gwanin shi, duk wannan ya shiga ciki. Wa sawa'un kana zalika lidhikra, shin wannan hoton an yi ne domin a rika tuna wannan mamacin, a rika tuna cewa ga kakanmu ko babanmu ko wani shugaba ko wani malami daga cikin malaman Allah wanda ya rayu wani zamani can ya gabatar da ayyukan Allah, domin a rika kallo ana tunawa don a kwaikwayi aikin Allah, shin da wannan manufan ne? Am li ghairiha, ko ko an yi da wata manufa ce wacce ba wannan ba. Malai ce limawar da fi zalika min alwa'id shadid, to duk wannan dai haramun ne, ba komai ya tabbatar da shi a matsayin haramun ba, ya tabbatar da haramci a kan shi ba, sai abin da ya zo daga annabi na bayanin azaba mai tsanani fi nususi sunna, a cikin nassoshin sunna da manzon Allah ya jan kunni ya kwaba masu imani
da cewa su shiga tetayinsu su yi hankali da wannan. wani ma fihi min at-tashabbuhi billahi fi khalqihi al-ahya, kuma ɗaukan hoto ƙoƙarin kamanceceniya ne da Allah wajen halittar da Allah maɗaukin sarki ya yi mabayin shi. za mu zo mu ji ƙarar Allah maɗaukin sarki yana kishin wannan cin hadisi ƙudus cewa duk wanda ya kwaikwayi halitta ta to ranar tashin alkiyama jikin shi zai gaya mashi. wali annahu wasilatun ilal fitna, mala ya ce hoto ma yana zama hanya na yada fitina, wa zari'atun ila shirki, kuma yana kaiwa zuwa ga shirka fi kathirin min al-ahwal, ta hanyoyi masu yawan gaske. yan sai kaga an ce hoto ne in aka lika a rumfan kasuwa ko a motan haya ko a wata kadara ko a gida, barawo ba zai shiga ya sata a wannan gida ba, kuma gidan ba zai gobara ba, kuma motan ba za ta yi hadari ba, kuma za a samu ciniki da haɓakan arziki a wannan kasuwa ko a wannan rumfa ko a wannan gida da dai sauransu. kun ga wannan wasila ne ila shirki. kun gano wannan da kyau ku. kuma idan hoton nan ya zama hoto ne wanda aka ɗauka na batsa, kun ga kai tsaye wannan zai kai zuwa ga itharul fitna, yaɗa fitina a bayan ƙasa, yaɗa zinace-zinace da abubuwan da zai iya cutar da rayuwar ɗan adam. wal ithmu ya ummu min man bashara taswir, mala yace zunubi na baibade wanda shi ya dauki hoton da kanshi, wa man kallafahu bihi, da kuma wanda ya dora mai ya daukan mai. wani zo ka dauke ni hoto, nawa ne kati 4, nawa ne kati 8, nawa ne 12, kun gane kin kallafa mai ya dauka. to da shi wanda ya dauki hoton a matsayin sana'a, da wanda aka sa shi ya dauka dan a biya shi, da wanda shi kuma taimako ya yi fi sabila shaitan kawai da ya ɗauka, to duk wannan sun yi tarayya cikin wancan haramci da wancan zunubi, kuma za su shiga cikin wancan ukuba da za mu karanta annabi ya faɗi cikin hadithi ingantacce. wa kullu man a'anahu alaihi, kai da duk wanda ma ya kawo gudunmawa cewa kai wajen nan ko da kuka tsaya hoton ba zai kai ba ku kuma daga daidai can, amma wacce da dai kin yi murmushi ko da kin gyara hijabinki ko kin gyara wannan takalmi naki ai zaki fi kyau, to wannan wani bangare daga cikin bangaren gudunmawa ne. duk wanda ya bada wannan gudunmawa a haka to shi ma ya shiga ciki. aw tasabbaba fihi, ko kuma shi ya kawo dalilin da aka dauki wata ya ce kai yanzu in mun watsi a wannan taro yaushe kuma za mu ƙara ganawa, yau me zai hana ba za a yi photo album ba, yanda koda ba ma nan wata rana sai a rika dubawa ana ganin juna. kun gano wannan sai ce kawai wannan shawara ce ko mai kyau, kai Allah ya saka da alkhairi, sai aka je aka yi, to shi ma ya shiga cikin bala'i. da wanda ta bada passport ɗinta aka sa, da wanda ta kaza, duk sun shiga cikin musiba. li'annahum, malai ce domin wannan gayya muta'awanuna alal ithmi, sun taimake keniyan junansu akan zunubi. wa qaranna ha an zalika bi qawlihi, hakika Allah madaukin sarki ya hana, faqadana hallahu an zalika bi qawlihi, Allah da kanshi ya hana wannan inda yace wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ku taimaki juna wajen aikata ayyukan sabo da kuma kangare ma dokokin Allah, kar ku sake ku yi wannan, domin yin haka ba karaman laifi bane. malai ce Allahumma illa ma da'ab ilaihi darura. kun ga hoto in ba wanda lalura ta ja aka yi shi ba to haramun ne. ka taswir min amin ajli tabi'iyya wa jawaz safar, za mu tattauna wannan. duk wani hoto da za a ɗauka da yake da alaka da makaranta, passport, ko kuma za a sa a cikin takarda da zai ba mutum izinin yin tafiya da wasu abubuwa, wannan ya halatta. wa taswirul mujrimina, ko kuma ɗauki hoton masu laifi da dabtihim wa ma'arifatihim, saboda a kiyaye wannan mutum mai laifi ne, don duk inda gan shi a gane wannan mai laifi ne, don aita katsantsan liyaqbida alaihim, saboda hukuma ta iya kama shi. idza ahdasu jarima, duk lokacin da suka aikata aikin laifin da ya dace a ɗan hotonsu domin aje in sun yi ba daidai ba a cabko su.
walaja'u ila al-firar kuma aka ga suna nufin su gudu su ɓoye su ci gaba da aikata ayyukan ɓannan da ba za a iya damƙo su ba. wannan hawi haza mimma la budda min, da shige-shigen irin waɗannan hotuna wanda babu makawa a yi su domin al'umma su samu zarafin zama lafiya kuma su samu kwanciyar hankali ba tare da shiga halin wahala ba. wa amma fi'il taswir lidar ruh, mala yace amma a ɗauki hoto na abu mai rai fa huwa haramun mutlaqan, wannan haramun ne kai tsaye. la siyama taswirin nisa, musamman ma hotunan mata. mace ta zauna ta ɗauki hotonta ba hijabi kika sa ba ko buhu kika ɗauka, inda ke mace ce to ɗaukan hoton ki fitina ne. li'annahunna aura, saboda su mata al'aura ne. yajibu sitriha, wajibi ne a sitirce mace. wa fitnatun yakhsha 'ala ar-rijal minha, kuma a kiyaye maza daga afkawa fitinan da zai iya faruwa ta sanadiyarki. wa in mala yace wa in aghfala min as-sura a'dha'uha, koda kuwa ughfila an batar da wani bangare na gaban ita wannan matan, shine kawai ta ce ta rufa nan dinta. ai kun san duk gabobin yanzu hijabi ya rufe shigo, to ko an yi haka albatina sura na boye aw ba'd zahira, ko kuma wani sura ma na bayyane ta ce to ai da niqab na dauka idanu na kadai aka gani, ba dai mace bane. to duk wannan shi ma bai halatta ba. mimma chudadul hayatu ma al-faqdihi, cikin abin da koda an kawar da shi ai rayuwa na nan ko, to still bai halatta ba. wannan maganar tana da tasiri, tana da alaka da wata maganar da zamu zo zamu ji. amma da za a dauki hoton a ce a yanke kan, sai ya kawo ga kan yatsa haka da gwiwa da kaza ya fito a jikin mayafi ko jikin matashi ko jikin mashimfiɗi ko jikin wani abu, da wannan za a ce ba komi. amma in dai bangaren jiki zai ginu, to wannan haramun ne. mun gano wannan da ke ku ya ba kai fitsarin da ke yaduwa yanzu, musamman ga waɗanda suka yi zurfi da fitinan Facebook da sauran tugo waye-waye da suke yi, har ɗaukan hoton ɓangaren jikin suke na sirri suna tura ma junan, saboda kalli yadda nake nima an ga yadda kake, sai a shirya yadda za a je a shirya a fasikanci. mun gano wannan da kyau. wannan duk haramun ne, ba ci gaba ne, wannan ci baya ne. duk ci gaban da bai haifar da yi ma Allah biyayya ba, Allah wadare da wannan ci gaba. wa aidan har ila yau dai la yajuzu taswir zawatil arwah, ku sani dai bai halatta a ɗauki hoton duk wani abin da ke da rai ba. doki ne, jaki ne, alfadari ne, kaza ce, agwagwa ne. kun gano wannan da ke ku, in dai abu ne mai rai, bil kamera, a ɗauka da kamera au gairi ha ko wani abu min al'alatit taswir, daga cikin abubuwan da ake ɗaukan hoto alfotografi, wanda ake ɗauka na photographer. sawa'un kanat suwarul insan, shin wannan abin da za a ɗauka hoto ne na ɗan adam, au hayawanin akhar ko kuma wani dabba ne na daban. sawa'un kanat limusallin, shin wannan hoton wani ne zai tsaya yana sallah, wa rika ɗaukan ga yanda za a tsaya a ɗauke shi tun daga sama a ƙasa don a nuna yanda za a tsaya. mun gano wannan da kyau ku, ko hoto ne za a ɗauka don a nuna ga yanda za a ruku'u, kuma ɗauki hoton mutum cikakke ba ta da wani abu ba, wannan shi ma haramun ne. au ƙari'in, ko na alaramma da zai zauna yana karatu, ƙari'il ƙur'an, wanda ya karatun alƙur'ani, a ce alaramman nan ne mai karatun nan. au gairihi ma ko makamantansu, to duk ɗaukan hotonsu su ma a irin wannan yanayi to haramun ne. lima sabata fi tahrimi zalika min al ahadith as-sahiha, malai ce domin abin da ya tabbata na haramcin wannan cikin hadisai ingantattu. wala yajuzu nashr as-sura, jama'ar annabi ku ji ku kiyaye ku faɗa ku yi aiki da abin da aka sanar da ku. bai halatta yaɗa hoto fil jara'idi, a cikin jarida, wal mujallat, da kuma cikin mujallu ba, war rasail, da kuma abin da ya shafi wasiƙu da sauransu. walau kanat lil muslimina, ko da ko hotuna ne na musulmi, aw lil mutawaddi'ina,
ko a ce ana ɗaukan hoto ana nuna yadda ake alola aw qira'atul qur'an ko kuma wani mai karatun alqur'ani raja'a nashr al-islam in an taba masu wannan aiki sai su ce wai suna yi ne domin a ce sun waye gari sun yada addinin musulunci wattargibu fi ma'arfatihi da kuma kokarin kwadaitar da mutane wajen sanin wannan ilimi waddukhul fihi da kuma kokarin shiga a fahimci addinin a ce suna yin waɗannan abubuwa a ɗauki hotonsu to bai halatta ba li'annahu la yajuzu ittikhazul muharramat malai ce domin bai halatta a ɗauki abubuwan da shari'a ta haramta wasilatul lil balagh ya zama hanyar isar da sako wa nashirar islam da kuma yada musulunci ba in dai abin bai halatta ba ko to bai halatta a propagating addini ta wannan hanyar ba sam bai halatta a musulunci ba wasa'ilul balagh mashru'a kathira hanyoyin isar da sakon musulunci hanyoyi ne masu yawa fala ya'dilu anha ila ghairiha bai halatta ga musulmi ya bar wannan ya koma ga wata ba mimma harramahu Allah cikin abubuwan da Allah da kanshi ya ce haramun ne wal waqi'i min at-taswir fi ad-dawlah al-islamiyya abubuwan da ke faruwa a garuruwa na musulmi kamar su irin su Saudiya da sauransu laysa hujja ala jawazihi wannan ba hujja bane akan halacci wanda za ta ce naga jaridan kasar Saudiya ga hotuna wannan ba hujja bane ai naga hoton malam wani daga cikin manyan malaman Saudiya wannan ba hujja bane ai na sai littafi iri kaza na dalibai a makaranta ana karantar da yara ga hotunan mutane wannan ba dalili bane ko kuma gashi naji aikin haji ne da kaina na siyo hoto ne wanda ake nuna yadda ake tahiya ko ruku'u ko zama ko alwala ko wanka ko wani abu wannan shi ba zai taba zama dalili daga cikin dalilai ba kun gano wannan ne kyau ko shine malam sai ga cewa laysa hujja ala jawazihi wai dan kasashen musulmi suna wannan to ba zai taba zama dalili kan halacci ba bal zalika munkar yace wannan ma ya kara ma abun muni saboda an fake da inuwar musulunci kuma an yada abin da ba musulunci ba lil adillati sahiha fi zalika malai ce wannan ya tabbata ne dangane da dalilai ingantattu akan haka fayambage inkarat taswir amalan bil adilla malai ce ya dace lalle ai musun hoto saboda aiki da dalilai waɗanda zamu zo zamu ji su a cikin shari'ar musulunci wanda ya tabbata cewa ba daidai bane kuma ai fada da wannan hoton a nuna musulmi ba daidai bane wa billahi tawfiq muna neman Allah madaukakin sarki ya datar da mu wa ala man fa'ala zalika to kun ga ya zama wajibi kenan ga duk wanda a da aka samu ta dauki hoto ko a yanzu ka tana da hoto to ta je ta yaga wannan hoton domin ka'idan tuba shine annadamu alama fata ki nadama akan abin da ya gabata wanniyatu Allah ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi ki sauki azaman cewa ba za ki kara ba cikin abin da ya faru abin da ya maki saura na rayuwanki a nan gaba sannan wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha nan take zaki bar laifin in kana mutalabbisan biha in kina cuɗe da wannan laifi lalle ki wanke jikinki daga gare shi shine ki buki kona hotunan nan ki yaga su kaf ko hoton waye wata za ta ce to ai ala gafarta malam in na boye fa za ki zo ki ji hadisi in kin boye ai shi hoto gaba ɗayan shi bala'i ne gaba ɗayan hoto musiba ne kaman wuta ne ita wuta ko tun aka kunna ta inda bai dace ba to bala'i take zama da za a je a sa maka tifan ki wuta ki zauna zafi ya kashe ki in kika shiga uwar daki hayaki ya zo ya kashe ki in kika fado cikin wutan ta kone ki haka ne to haka hoto yake shi komai nashi bala'i ne hoto ana aje shi kawai inda ya halatta ne kamar yadda ake aje wuta inda ya halatta kawai amfani da ita amma wuta sharri ce duniya da lahira sai inda aka aje wajen amfani Allah ya sa mu dace mana yace wa alaman fa'ala zalika an yatuba ila Allah wanda ya san ya taba daukan hoto to ya marmaza ya tuba zuwa ga Allah wa yastaghfiruhu kuma ya nemi gafaran Allah wa yandam ya nadama alama hasala minhu
akan wannan abin da ya faru gare shi, wala ya'uda ilaihi, kuma kar ya sake ya komo zuwa ga ɗaukan wannan hoto har abadan abidina. Kun gano wannan da kyau ko? To na ga dacewa waɗannan maganganu da waɗannan jawabai da waɗannan zantuntuka masu amfani suna da yawa. To sai na ga cin da muna karatun littafin Riyadus Salihin, to mu bi mu karance waɗannan hadithai da suka zo a babu taharimu taswirul hayawan, babin da ke bayani akan ɗaukan hoton dabbobi haramun ne. Kin san wata za ta ce ta tana son ta ga hoton zebra, jakin daji ko raƙumin daji, allika an ɗauke shi ta sa falanta ko a ajinta ko a ofishinta ko a cikin wayanta ko a kwamfutanta ko a album ɗinta ko wani abu nata. To ɗaukan hoton wannan haramun ne. Kun gano wannan da kyau ku? Sai ga wata ɗan kunninta ne aka yi mata hoton ɗawisu ko abun wayanta ko zobenta ko warwaranta. To wannan haramun ne. Kuma shi wannan hoton fibi satin an yi shi ne a jikin shimfiɗa, carpet ne ko a ce tabarma ce ko a ce zanin gado ne. To a yi hoto na dabba ko na ɗan adam, kai duk wani abu mai rai, to haramun ne. Au hajarin, ko a jikin wani dutse ne. Kun gano wannan da kyau ko? A ɗauko wani dutse a kawo cikin gida na kwalliya, marbles da ake, ko a ce tiles ko wani abu, a ce za a hoto a jikin shi, ko kuma a ce dutsen gari ne, babban dutse, a ce bar a yi hoto wanda duk wanda ya kunno zai shigo garin ta wannan waje, to da hoton zai fara arba. Ko a ce a zo da wani hoton dutse mai kyan gaske, a yi zanen mutane ko dabbobi ko wani abu, a sa a jikin ganuwan gari ko kofan shiga gari ko run about na gari, da wannan haramun ne. Au thawbin, ko a jikin tafa, musamman yan kwallo sun shigo nan, sai je ɗauko hoton wani gwanin shi daga cikin gwanayen da suke burge shi, sai a leka mai hoton shi a baya ko a gaba. Ko a ce za a hoton shehi a jikin hijabi ko a jikin wani abu, duk wannan haramun ne. Kun gano wannan da kyau ko? Ba ruwan Allah da cewa wani shehi ne, in shehi yi abin da Allah baya so, Allah zai kona kafiri a wuta. Ba ruwan Allah da wannan. Walau ashira ko Allah ya ce, annabawa ya lissafo a cikin suratul an'ami, ya ce su da 'ya'yansu da zarra'ansu da kaza da kaza, Allah ya ce walau ashira ko la habita anhum, da za su yi shirka duk abin da suka aikata zai zama babu kyau. To karshen da shi yin ba shi ya ce ayi ba, kai baka taba ganin shi, baka taba jin maganin shi ba, kawai wani ne ya maka ƙarya ya ce ɗauko hoton shehi ka sa. Kun gano wannan da kyau ku? To wannan haramun ne. Hatta irin hotunan nan da ake sa na shehunnai a jikin kaset, a ce shehu Jafar ko shehu Abubakar Gumi ko shehu Dahir Bauchi ko shehu Wani, duk waɗannan hotunan da ake sawa a bayan kaset na CD ne ko audio ko wane ne, to duka haramun ne. Kun gano wannan da kyau ku? Wannan ma haramun ne. Au dirhamin, ko hoton da ake sawa a jikin kuɗi. Wannan neran Najeriya da kudin Saudiya da na Amerika da na kowa da yake dauke da hotunan mutane da zikira, wannan haramun ne. Lokacin da aka kafa gwamnati al-islamiyya, dole za a kawo da waɗannan hotuna, za a tsige su daga inda aka sa su. In ba a sa hoton mutane ba, kudin ba zai kasu bane, to wajibi ne a cire, wannan ba daidai bane. Au mahiddatin, ko kuma ya kasance abu ne a jikin jaka ne. Kun gano wannan da kyau ku? Wanda za a ce za a sa hoton giwa ko hoton wani abu don an nuna ƙwarin wannan jakan, to haramun ne. Au dinarin, ko a jikin kuɗi, au wisada ko matashi, wa gairu zalika da makamancin wannan. Wa tahrimu ittikhadhi sura, babin har ila yau zai bayani akan cewa hoto haramun ne fi ha'itin, wanda yake a jikin katanga. Ije gidan manya-manyan sarakuna za ga an yi hoton sarakuna na da, ko hoton wasu kayan tarihi da sauran wasu dabbobi a jikin garin gidan ko gidan wani tarihi haka da sauransu, wannan haramun ne. Fi ha'ifin wa sitirin, ko jikin labule, wa imamatin, ko a yi hoto a jikin rawani, ko a liƙa baji mai ɗauke da hoto jikin rawani, wa thawbin, ko riga, wa nahwiha, ko makamancin wannan. Wal amru bi itlafi suwar, a cikin wannan babi al-imam an-nawawi yace za a zo da bayanai da ke bayani akan kona hoto, yaga hoto, watsi da hoto, nisantan hoto, domin hoto sharri ne gaba ɗayan shi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko?
Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To dace wanda muka gani kenan a cikin wannan babin, to sai mu ci birki ba don komi ba sai a karanta waɗannan hadisai domin mu ji, mu fa'idantu, mu ankaru, mu nisanta domin mu dace da yardan Allah a ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba. hadisin farko an ibn umara radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, dan umar Allah ya kara mashi yadda ya ce annabi ya ce innal ladina yasna'una hadhihi suwar, kun ga waɗanda suke ɗaukan waɗannan hotuna ko su ɗauka su liƙa ko su ɓoye a cikin wayoyi da cikin kwamfutocinsu ko su sa cikin album ɗinsu ko su kaza, wanda suke wannan aiki yu'azzabuna yawmal qiyama, za a azabtar da su ranar tashin alkiyama. yuqalu lahum, cewa da su za a yi ahyu ma khalaqtum, wannan abin da kuka halitta din kuka zana kuka waye to ku sa mashire. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi bukhari da muslim ne suka ruwaito shi. mala yace huwa amru ta'jiz, wannan umarni da aka ce ahyu umarni ne na gajiyarwa, za su iya ne to amma wai ba za a daina masa azaban ba sai sanda suka sama wannan hoto rai, za a yi ta masa azaba har sai sanda suka sa rai. wa yustafadu minhu sifatu ta'dibul musawwir, abinda za a ƙara fa'idantuwa da shi cikin wannan hadisi, to hadisin ya bayyana mana siffan yanda za a yi ma mai ɗaukan hoto azaba. hadisin ya zo da bayanin siffan irin azaban da za a yi ma mai ɗaukan hoto, shine ana azabtar da shi, ana ce mai sai ka sa rai, sai ka sa mai rai, hura mashi rai magani. wa huwa an yi kallafa nafkar ruh, shine za a kallafa mai ya hura mai rai fi sura a jikin hoton allati sawwaraha, wanda ya ɗau hotar tata. wa huwa la yaqdiru ala zalika, kuma ba zai iya ba. fa yastamirra ta'dhibahu, to kun ga anan azaban da aka yi mai ko za ta ci gaba, tunda sai ran da ya sa mai rai, ran nan ne za a dakatar da azaban. in ko bai iya sa ran ba to ko azaba ba zai dakato ba. abin da kai ci sai ga amare in za a aure an yi memo an sa hoton ango da amarya, to kar a sa. za a yi stika wanda za a lika a jikin roba ko mafici, kun gano wannan da kyau ku, to kar a yi. kuna fahimtar wannan da kyau ku. wasu ma sai ga cikin invitation ɗan waro wani falle guda hoton ango da amarya ne. in ban da rashin kunya a lokaci sai ga amaryan ta dafa angon, ango ya dafa amarya, kaga sun yi kamar wasi wani abu dai, kaga abubuwa dai gashi nan babu fa'ida gaba ɗaya. wai 'ya'yan musulmi ne ko suke wannan abu, sai a ce wai ai matar shi ce. a'a ai an yi hoton kafin ta zama matar shi ce. ai wannan ya nuna cewa 'yan iska ne a shi, kuma iyaye na kallo ba su damu ba, ba komi. wai ai 'yan boko ne, wai ai sun waye ne, to za a ga boko ko kuma gari zai waye masa a wuta. kun fahimci wannan da kyau ko. za mu zo za ku ji wasu suna fassara sura da cewa ana nufin gunki ne, ana nufin kaza ne, kokarin canza karatun addini ne da wani abu can daban. kun gano wannan? kila ba maki malami ne cikin malaman 'yan boko masu yawan irin waɗannan, ko malami ne cikin malaman 'yan siyasa wanda suke neman a haramta masu halal, a halatta masa haram, yana kokarin kar a kore shi ya rasa abinci, to sai kokarin halatta masa abin da Allah ya haramta. to anan za a faɗi madaran gaskiya ne, domin neman dacewa muke wajen Allah, ba wai wani ne muke neman ya dace da mu ba. jama'ar nan muna fahimtar wannan da kyau ko. to mun karanta hadisi ɗaya cikin tarin hadisan da za mu karanta a cikin wannan muhadara, sai in Allah madaukakin sarki ya kai muhadara ta gaba za mu zo mu tashi kan hadisi na biyu da sharhohin da za mu zo mu ji akan waɗannan hadisai. Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin abubuwan da muka karanta a baya, ya datar da bakunanmu da hannunmu wajen abin da za mu zo mu rubuta ko mu karanta a nan gaba. addu'a ta musamman ga amarya Amina Habu Baba Ari da kuma baba alkali Abdulkadir, muna masu fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sa albarka a wannan aure da za a yi, ya saka ma iyayensu da alkhairi. Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu mu gaba ɗaya da muke taya su murna.
'yan mata da zaurawa da ke cikinmu Allah ka ba su mazaje na kwarai wanda za a auren a ce gara da aka yi. Allah ya zauna da ƙasarmu lafiya, Allah ya haɓaka arzikinmu ya kare mu daga abubuwan da ba maso. fasbanaka Allahumma biyamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. ina ganin kila